Sago da dumudumin shi daga Majalisar Tarayya ta Najeriya gabaki ɗaya don haka zan karanta. Go ahead. Najeriya ta ci bashin tiriliyan 852. Yaushe? To jiya ta ci bashin nan amma kuma ta ce duk talakawan Najeriya za ta raba mu kuɗin. Saboda haka wannan babban albishir ne ga 'yan Najeriya saboda kowa zai samu kimanin miliyan 1. Don haka kowa ya kasance cikin shiri saboda miliyan 1 kowa za ta shigo hannunsa. Alhamdulillah rabbil alamin. To amma fa ta ce za ta bada kuɗaɗen ne bayan ta gama budget ɗinta, ta yi alƙawarin cewa nan da shekara 8 za ta ba mu kowa haƙinsa. To mutane na kamar da muka saba da ku, yau ma na zo muku da wata website ce mai suna Bilal Sada Shop. Wannan website ce wanda take sayar da data a rahabati bagas. Da gaske kake yi? Kwarai kuwa da gaske nake yi. Wannan website din tana sayar da data akan farashi mai sauki sannan kuma tana bada sarin data ga API users. Alhamdulillah. Bilal Sada Shop, datan siya da saurin tafiya da kun siya da ya shiga sharp gurin yin browsing ba bata lokaci. Kwarai da gaske. Wannan website din suna sayar da 1 GB na data 200 zuwa 218 sannan kuma suna bada kyakkyawan kulawa ga customers. Gaskiyanka. Sannan kuma suna yin website na sayar da data kuma suna siyan kati kowane irin network ne. Office din su yana Rimi Local Government Katsina State. Domin neman ƙarin bayani, dama number, hagu Gmail, sai wanda kuka zaba kada ku bari a baku labari, ku yi communicate da su za ku ji daɗi. Insha Allah. Ko kuma ku shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ku rubuta www.bilalsadashop.com ta nan ma za ku haɗu da su. Kwarai kuwa. Yaya dan kwambatin ɗazi ina magana kana kallo na ko kai ma kana so ka sai datan ne? Kwarai da gaske. Kai dai Alhaji Badamasu na san baka bukata ko? To me za haɗa? Kana nufin ka ce kai ma kana bukatan datan? Kwarai kuwa. A'a, to ku kuma fa da kuka tsaya a tsaye ko kuma kuna so ne? Kabdi jan ashe dai akwai mutanen da suke so a musu website na sayar da data sannan kuma akwai masu son siyan datan ma da yawa. Ana faɗa maka. Ai ko dai gashi na gani. To kamar da yadda na gaya muku za ku iya yin communicate da su ta wa'innan hanya sannan kuma za ku iya shiga gurin comment a yanzu da kuke kallon bidiyon nan za ku ga link din website din ku bi shi kada ku bari a baku labari ko ba gaskiya ba. Gaskiya ne. Amma fa na muku kokari sosai fa ya kamata ku gode mun mana. Gode.